Shekaru uku cicif kenan da juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023 da ya hambare tsohon shugaban kasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda a yanzu haka ke tsare a fadar shugaban kasa tare da mai ɗakinsa. Tun a wancan lokaci ne dai hukumomin mulkin soja na Nijar a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Chani ke jagorantar ƙasar ta Nijar a cikin wani tsari da hukumar ceton ƙasa da ake ce ma CNSP ke jagoranta. Tun a zagayowar farko na ranar 26 ga watan Yuli, hukumomin kasar suka bayyana ta a matsayin rana ta 'yanci. Kan haka ne ma majalisar mashawarta ta birnin Agadez suka jagoranci wani taron muhawara da ya kasance a garin Cibinitan da ke gab da birnin Agadez. Agali Hamma shine mai garin Cibinitan ya bayyana yadda suka karbi ita wannan rana da kuma irin ci gaban da yake ganin an samu kawo yanzu. Mu abu guda zamu cewa alhamdulillah. Aka ce cikin magana duk bakin da ya ce gode. Saboda menene na yi muku wannan magana? Saboda shekara uku nan akwai shanjaman da yawa wanda a da babu su. Saboda a da kamar ka doki sandaka ka bi tumaki sai inda ka yi da su. Mai a yanzu mun san da mu ake, mun san da muna cikin lissafi. Me a da shaye da mu ne kawai ake kamar bisa shi a gane fi sabilillahi abinda za mu ce ma gwamnatinmu na wannan Allah shi mushi albarka. A ɗaya gefen kuwa ƙasar ta Nijar ta fuskanci cikas daga harkokin tafiyar ƙasar da ma na diflomasiya, batun da Tambara Aminatu amma ta ce yanzu kam alhamdulillahi ana samun ci gaba. Ta yi shugabanninmu aka ce bin na gaba da kai bin Allah ne, kenan mu yi kokari mu yi biyayya ga shugabanninmu bi su da addu'o'i na gari. Duk abin da mutum ya sa cikin ran shi shine fa yake samun shi, kenan mu sa garan mu shugabanninmu suna kokari kuma suna yin shi. Yau ita ce shekara ta uku, ranar ga ita ce shekara ta uku da suka kama. Kun gani dai kasan mu likewa aka yi, ba abin da yake shiga ba abin da yake fita. Amma tabarkallah bismillah masha Allah, mutane ba su rasa abinci, ba su rasa ruwa, ba su rasa komi ba. Shi ma dai a nashi waje shugaban matasa na birnin Agadez Isa Ahmadu da suka jagoranci wannan muhawara da ta hada matasa, lattizawa da kuma mata, ya bayyana mahangarsu kan wannan rana. Gaba da ƙasarmu ta samu, saboda kowa ya sani ƙasarmu an kori Faransa, ƙasarmu yanzu an rage kuɗin mai, ƙasarmu sai lokacin CNSP tabarkalla abinci ya samu grand irrigation da gwamnati take yi. Kenan a bisa kan fannin kwakwalwa kowa sani insha alhamdulillahi ƙasarmu yanzu matasa sun tashi, kowa na neman gashin kanshi ba kamar da ba. Kenan shine muke so yau mun fito cikin karciye periphery cikin daji don saboda mu tattauna da matasa su san ina ake, me ake, saboda mu ne matasa da mata da duka al'umma wanda ya kamata mu gamu cikin ƙasar ga tamu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya don saboda kan mu bari 'yan ta'adda ko wani maƙiyan ƙasarmu su zo su kai mana hari. A wajen wannan muhawara an yi ta bayyana irin nasarorin da ƙasar ta Nijar ta samu tsawon shekaru uku da kuma irin ƙalubalen da ta fuskanta, har ma da bayar da shawarwarin da suka dace domin ci gaba. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.